ina fagode. Na fagode, ina fagode. Idan na yadda an kai da kurkuku an da ina malaka. Wallahi tallahi mun gani da gafara ta ban ba ta saku ba wallahi. Wala ba ta saku. A da gidan mutunci kuka fito ku zo guri ba sallama ku dinga zagin mutane. Wai ba ne aka yi muku. Ka samu mun yi mining din abu. Ka ce za ka fashe ni ne ba dare ba rana. Sana'a ma daina yin ta nake. A dalilin wannan fire network din. Makaro ba amu ba labari. Kai da Allah da kata. Kai ga ga magana. An gaya ma bakar magana in na baka faranci za ka ranar mutuwa ka na gaya ma karshen bakar magana. Kai tsaya. Ma da yawa. Wato saboda ka mai da mu gayoyi ba mu san me muke ba. Har yanzu ka ce ba ta fashe ba. Ka ce mana sai Augusta. Augusta ta zo ba ta fashe. An shiga Disamba ma ka ce mana ya Disamba ta ki fashewa. Ba na son wulakanci. Yanzu sai in sa a yi min wata da ku wallahi Allah. Ku zo har kun mutane babu sallama. Kun zo ni sai ba ragaja kuke in ma ne muku bayani ba za ku ba. Abu ne na ilimanci. Wallahi ko ka siya ko mu kashe ka. Na rantsi da Allah ko ka siya ko mu kashe ka. Kaje kanka ne wannan. Yanzu ba akan batun finance bane ba da ina da kuɗi zan siya. Amma yanzu wallahi sai dai kuta. Mu jira. Kai ko za ka jira kiyama za ka ci firamare election kiyama. Kwaye kwa. Za ka ci firamare election yanzu a kiyama. Rai ku da bace kai matsalar ta. Ka ci bashi ko? Kai kuma matsalar ka ne ne. Kaga da daya. Ni ma ba shi nan da je na ciyo. An gari ka ma'aikatan harbin mu suke yi za su kama. Ba mu da laifin ko ba amma gobe ya ji a kama ma da rufe. Ni ne muka zo ko ta fashe ba ku mu yanka. Ai dole sai dai ku jira. Ba kai da kai ka jira ba. Da za ku shi. Za ka jira ne za ka ya samun shi gaba. Kai. Ya samun shi. Kai. Ba ka da kyau. Ya samun shi. Subhanallahi. An da ya zama yana ko da akanka. Ai shahadatu an la ilaha illallah wa anna lafiya kisan kai da kuyi cansa Jona kisan kai da kuyi ai kabo Jona na jira kai da kuyi kisan kai Ne mana rijista. me hannunta Wannan itace ne na sai ne. Itace ne na zungura dabbobi ne in zan huta ka san ina harkar ina. na ji daɗin zuwan kai labai waɗannan makaranta Wannan mutumin matuci ne maha'inci ne. Je mana rijista ka fawa network ake cewa ko fire network. Wannan mutumin da ya mana rijista ita za a siya naira miliyan ɗaiɗai. Neman da siya naira 10 muke yallaɓe. Ko naira biyar ba wanda ya sai. Sai dai dai mu jira. Dan baban da ya lafiya. kai ka da ni ka da ni ka ba dan uwa na ka da bai yi aikin sa ai ya zo ai ka da bai yi aikin sa wa'annan ba sa sanna wancan ne baya sanna wallahi Allah da yayi sama da ai yake duk wannan abin da kuke faɗa ba bai ne to ba ni kaina abin da nazo kenan ya mun register Shikenan. domin ku yanzu ya taimake ku kun fara mainin tun wuri tun shekaru masu yawa amma ni sai yanzu na zo a makare na zo ofis din sa ya mun rijista kenan da kun kashe shi ni ma da kun cuce ni to wa ya ce ku ci bashi bai ne to din nan ba sai da shi ake ba mainin za kai a baka shi aka ce ka jira zuwa wani lokaci to shine dan ba za ku iya jira ba ku iya jira ba ku zo ku ce za ku yi kisan kai bai ne to gaskiya ne amma sai an jira idan kuna so ku lalatar da shi ku je ku sai da shi da karamin farashi to akwai inda za ku iya zuwa ma ku sai abinci da wannan final tour ina ne guri ku je na Fagode restaurant da yake a dan dago na Fagode restaurant a nan idan kuka je za su ba ku abinci da nama ku biya su da fai wannan shine mataki na farko a matsayin an fara motsa kasuwar Pi Network. Dama ku iya ba da wannan fai din a ba ku wasu abubuwa masu daraja. Haka kama kadan komai ya ke ba za su gane. Amma ku ajiye kayan ku nan gaba zai zama miliyoyin da kuke faɗa. Nan gaba miliyoyin da kuke faɗa insha Allah fai zai kai wannan lokacin. Sannan yan uwan ku ma ku je ku gaya musu akwai invitation code
wanda bai bai je rijista ku je place invitation code ku je za ku gaya musu za su sani idan kuka je ya isa wait idan kuka je ku samu abin nan ku je play store a downloading Pi network PI ku gaya musu idan aka yi downloading PI sai a je a fara register suna username din mutum ya sa da komai a sa insha Allah in mutum ya je akwai zai tambaye ku invitation code sai ku rubuta sunan restaurant din nan Nafa Gode da ku rubuta Nafa Gode insha Allah mutum zai yi register na Pi network yan uwanku da basu yi ba ku je ku sa su Nafa Gode kuma yanzu za ku yi zuwa can ku yi da hadin ku a can amma kada ƙara dawo yau ga sai da muku shi ma sai shi aka yi a ciki na gama sai da muku ya da shirin ba shi ma wasu ne suka sa shi a ciki amma bai gaskiya ne amma sai an jira na ba Gode da sura a da yau sai kun yi haƙuri kuna iya bakin ƙoƙarinku ku wayarwa da mutane kai ka ji suna zazzagin ku ka faɗi abin da fahimta ko gashi kai kashe kama za su yi irin su wayannan mutanen su dan gaya suna kokarin su waye wa mutane kai ne su David Dauda su Darakta Aminu su Muhammad Sani uwa uba to duk irin wayannan mutanen suna iya baki kokarin su waye wa da mutane kai saka musu bariki su kansu masu wayar da kai ko ba ka ba to kuna iya bakin kokarin ku sa mutanen mu su waye akan wannan harka ta Pi network amma gashi kai ba ma zagin ka kai ba wayan ka ku ci gaba da hakuri wannan shine jihadin ku nagode ka gane wannan shine jihadi da ku ci gaba da yi kada a fasa wayewa da al'umma mu dena bai yawa a ci gaba da yawa yanzu ka fara network yawa insha Allah wannan ko project ne da insha Allah nan gaba za a ga alherin sa to ni ma yanzu zuwa ne domin a yi mun register wannan Pi network kai musu gata su gashi dai sun samu kusan a sama sun tara ni na zo a makare a matsayina na police za ka yi mun rijista wani da shi wannan fai yadda na karanta na gane ba polis ba ko soja ne ya kamata duk kowa ya zo a yi mai rijista domin amfanin ya zo bai ɗaya kowa ya samu ya amfana na gode insha Allah zan dawo yau wannan abin ya sa raina ya ɓaci ga uzu ina da ba matsala zan dawo na gode thank you Allah saka da alheri masha Allah wa'annan da yallaban nan bai zo ba shege mai zubin kurayen nan wannan bakin ko wuyan nawa kauri yayi masa ne zai daba mai wuka na bago